Gata nan ku. Akwai wani ƙauye da ake kiran garin Nasara. A cikin wannan ƙauye, akwai wani shahararren malami mai suna Malam Jafar. Malam Jafar mutum ne mai ilimi da daraja a cikin al'ummar garin Nasara. Kowa na girmama shi saboda kyawawan halayensa da hikimar da yake da ita wajen koyar da addini da kuma tsari mai kyau na zaman lafiya. A gefe guda kuma, a cikin wannan ƙauyen, akwai wani mugun mai kuɗi mai suna Babawo. Babawo mutum ne mai arziki sosai, amma kuma an san shi da muguntarsa da rashin imaninsa. Shi mutum ne da baya jin tsoro yin duk wani abu na rashin gaskiya domin ya cimma burinsa. Yakan yi amfani da kuɗinsa wajen rinjayar mutane da kuma karya doka don ya sami abin da yake so. Ana nan wata rana, Babawo ya yanke shawarar cewa yana son siya wani fili a cikin ƙauyen don ya gina wani katafaren gida. Sai dai wannan filin mallakin wata marainiya ce mai suna Maryam, wacce Malam Jafar ke kula da ita bayan mutuwar iyayenta. Babawo ya je wajen Malam Jafar don ya tambaye shi a siyar masa da filin, amma Malam Jafar ya ki yarda saboda ya san wannan filin na da muhimmanci ga Maryam. Babawo ya fusata matuka da kin amincewar Malam Jafar, don haka ya yanke shawarar yin amfani da kuɗinsa da matsayinsa wajen ganin ya sami wannan filin duk da komai. Ya yi wa mutane magudi, ya kuma yi amfani da 'yan daba da su tsoratar da Malam Jafar da Maryam. Amma Malam Jafar mutum ne mai tsananin imani da ƙarfi. Bai ji tsoron Babawo ba, sai ya yi addu'a tare da neman taimako al'ummar ƙauyen. Mutanen ƙauyen da suka girmama Malam Jafar da kuma tsananin gaskiya sun yi taro da su tunkari Babawo. Da suka gan cewa ƙauyen gaba ɗaya ya tere su, Babawo da 'yan dabarsa suka ja da baya. An kai karar Babawo gaban alkali, inda aka same shi da laifin yi wa mutane barazana da rashin gaskiya. Alkali ya yanke masa hukunci mai tsanani, inda aka kwace duk wani abun da ya mallaka a ƙauyen tare da haramta masa sake komawa. Malam Jafar ya ci gaba da rayuwa cikin zaman lafiya da al'ummarsa. Yana ci gaba da kula da Maryam da sauran marayu. Wannan labarin ya zama darasi ga kowa cewa gaskiya da adalci sun fi ƙarfi fiye da mugunta da kuɗi. Wannan shi ne ya kawo mu ƙarshen labarinmu na yau, sai mun sake haɗuwa a tatsuniyarmu na gaba.